Ku danna mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu na Kannywood Radio. Hamisu Breaker ya sake sababbin salo a cikin waƙoƙin shi da yake yi na wannan album nashi da zai saka mai suna Alkhairi. Ku biyo mu a cikin wannan bidiyo domin jin shin wani salo Hamisu Breaker ya zo da shi sabo ko kuma wani canje-canje ya yi a cikin waƙoƙin shi wanda zai gabatar na wannan sabon album da zai fitar mai suna Alkhairi. Ku danna mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu idan mun ɗora a wannan tasha tamu, sannan ku danna mana alamar liking a ƙasan wannan bidiyo. Shi dai mawaƙi Hamisu Breaker a cikin wannan sabon album nashi wanda zai fitar ya zo da wasu sauye-sauye wanda da baya gabatar da su a cikin waƙoƙin shi waɗanda yake fitar da su, sai dai a cikin wannan waƙa mai suna Assalamu Alaiki. A cikin wannan sabuwar waƙa mai suna Assalamu Alaiki da za ta fito ta Hamisu Breaker ya yi ta ne ba kamar yadda yake yin zube a cikin waƙoƙinsa ba, ya yi ta ne da wani sabon salo wanda zai ƙayatar da duk wani mai sauraron waƙoƙin Hamisu Breaker da ma wanda baya sauraron waƙoƙin na Hamisu Breaker. Lallai idan ya ji wannan waƙa mai suna Assalamu Alaiki tilas zai ji waƙar ta kwanta mai a cikin ran shi. Abu na biyu da wannan waƙa take da shi mai ban sha'awa shine mawaƙin ya zo da wasu sababbin kalaman soyayya inda ya zuba su a cikin wannan waƙar, wadda aka samu ƙarin mutane waɗanda suka ji wannan waƙar lallai ta kwanta musu tun kafin wannan waƙar ta fito. Abu na ƙarshe wanda wannan waƙar ta kunsa, wannan waƙar ta zo da wasu sassauƙan kalamai wanda za ka ga duk mai sauraron waƙoƙi yana so a yi amfani da sassauƙan kalamai wanda za ka ga nan da nan mutum ya haddace waƙar ba wai ta zo tana ba shi wahala wajen koyarta ba. Ku ci gaba da bibiyar wannan tasha tamu mai albarka domin samun sababbin shirye-shiryenmu waɗanda muke a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Ku danna mana alamar liking a ƙasan wannan bidiyo, sannan kuma ku yi mana comment a ƙasan wannan bidiyo. Ku tura mana wannan bidiyon zuwa 'yan uwa da abokanan arziki. Mun gode da ziyarar wannan tasha tamu mai albarka. Ku danna mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu na Kannywood Radio.